banda mu je mu zabe kawai mu zabi zabe mu shine dokto ya wale lawanta shine wanda zai mana adalci saboda rishiwa gabanni ne yanzu kawai kansu suka sani ba sa yin komai daga su sai ayyan su kawai banda mu ma mu je mu zaba inda rabon mu tunda shi adali ne sai kaga ya taimake mu abin da ya kamata kenan har mu jira shi mu ga dai ya za ta kasance dama ya mun bayani cewa ba shi kadai ne zai zo ba akwai shugabanni
sai suka ce za su turo wakilansu su zo. Wato shi Albashi yana daga cikin shugabannin su wa'annan bayin Allah da suka ce za su kawo mana ziyara. Wannan ƴar uwarsa sai Hajiya Nafisa. Ai rankata kaf Nigeria. Ai Albashi ne wakilin Dr. Yawale Lawanta gaba ɗaya Nigeria. Kaɗai ne wakilin sa. Saboda yana ba mu gudunmuwa sosai duk wani labarin Dr. Yawale a gurin sa muke jin sa. Bari ta danyi masa bayani saboda lokaci. Na ga kai ma ka shirya zaka fita. Kuma kiwo zan fi. So jama'a, kamar dai yadda kuka sani cewa Dr. Yawale yana shigowa sako da lungu wanda ku kun sani ba sai mun gaya muku ba da wannan domin kawo mawa al'umma tallafi wajen ruwa, abinci, wutar lantarki da dai sauransu. Kun sani da cewa Dr. Yawale yana ba da tallafi wa marayu, gajiyayyu, almajirai da duk kowa ma. Bai bar kowa ba, ya tallafa, ya hada da matasa da masu tashiwa, tsofaffi, manya, yara, mata, kowa yana ba shi tallafi. To kun ga cewa ba sai mun yi wani mun tsaya mun yi wani dogon bayani wajen wayar muku da kai wajen Dr. Yawale ba. Dr. Yawale salanne ne, kowa ya san shi, har wanda ma yake ciki bai haifa ba ya san sa. Haka ne, haka ne gaskiya ne. Wannan takarda ita ce shaidan ƴan riki jama'a, wanda wato jam'iyyarmu kenan. Don haka duk wanda ya je wajen zaɓe ya ga ba a bashi wannan ba, to kar ya yarda ya saka wannan abu sai ya ga wannan takarda. Hadiya ki kashe RDF ko? RDF jama'a. RDF jama'a. Kun yi go? Idan muka je zaɓe mu dangwala RDF. RDF jama'a. Kayan aikinmu sauran suna cikin mota, kasancewar mota ba za ta samu damar shigowa nan ba. So iya wannan muka ɗauko muku saboda tabbatar muku da cewa muna tare da Dr. Yawale a RDF jama'a, kuma shi ne zaɓinmu, shi za mu zaɓa. Insha Allah. Insha Allah. To shi wannan kati ne, ni fa ban gane komai ba, akan ina so ki ƙara fahimtar da ni. Wannan kati da kike gani dama mun zo da shi ne saboda mu rarraba mu kowa mu bashi saboda ya ajiye ya ƙara tabbatarwa da shi ne katin. To gashi ki fara karɓewa. To a gurguje idan kun duba za ku ga RDP jama'a. Wannan RDP jama'a ɗin ita ce fartin. Saboda haka idan kuka je gurin zaɓe wannan shi ne alama ta zaɓen ku. Wato RDP? A'a, RDP ba. RDP jama'a. RDP jama'a. RDP jama'a. RDP jama'a. A'a, muna yi Dr. Yawale. Muna yi Dr. Yawale. Muna yi Dr. Yawale. Saboda a Najeriya kuke, amma ƴan Nijar, ƴan uwanmu, dole muna muke da abin. Bayan haka akwai mota musamman da aka tanada don a dauke ku a kai ku gida ku zai. Bayan haka akwai wani babban albishir, akwai kayan abinci da Dr. Yawale ya bayar a kawo mu. Saka da alkai. Mana godiya. Mana godiya. Amin. Ai da Dr. Yawale tsaye ne. Jarumi ne. Duka abin da yake yana kawar biya. Wannan ai kin kafa a ci mulki mai. Da aka ci mulki kuma ai kun san duk gaba ɗaya kuwa ya mu. Tun da muke ganin ruwa da wuta bai taɓa iso mu ba sai wannan zamanin Dr. Yawale. To aka ga wani abu ne ba abin da za mu sani. Wato shi sa na gaba ɗaya na ganku da kai. Wannan ba komai ba ne, alama ce ta irin tabbatarwa. Amma ga mai mahimmancin nan wannan abu kamar da mun gero ne yau. To kin ga tabbacin mun zo don taimaka al'umma ce da shi. Wannan da ruwa ba, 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 ruwa ba,
ba da kai kun yarda cewa to alhamdulillah ashe za mu je Niger Allah mu je Niger ina Aminu ina Kafiru da mu je Niger bana duk da na gan ku da shiga ta RJP ai shanu zaka daure su ne ka dinga kike na ba sai na je kiwo ba alhamdulillah RJP jama'a. RJP jama'a. RJP jama'a.